ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم جمعة بيوغة جمادى الثانية بيوغة جمادى الثانية hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1442 kuma shine daidai da 16 ko 17 16 ko 17 ga watan Januwari 15 ne 15 ko to shine da 15 ga watan Januwari miladiya 2021 yau 15 watan Januwari miladiya 2021 Allah ya ƙara kawo mu wannan ɗaki cikin ɗakunansa domin karatun addini. Allah ka fahimtar da mu addini, Allah ka sanar da mu fassare-fassare, Allah ka ba mu hikima, ya Allah ka ba mu hikiman da ka ce duk wanda ka bashi alkhairi mai yawa, ya Allah ka ba mu hikima da rarrabe zance, ya Allah muna roƙonka ka fahimtar da mu addini, ka ƙawata addini da imani a cikin zuciyarmu, ka ƙi mana kafirci da fasikanci da sabo, kuma Allah ka tsunduma mu cikin ar-rashidu, ka shigar da mu cikin ar-rashiduna da ka faɗa cikin suratul hujurati ya rabbal alamin. Ka dawo da mu da al'umma gabaki ɗaya zuwa gare ka dawa mai kyau, ya riko da addinin ka yanda yake so ka yarda. Duk kurakuran da muka yi a rayuwar na ba Allah ya yafe mana, ka yafe mana ya ubangiji, kai mai gafara ne, kai mai jin kai ne, kuma ka tsare mu kan koma zuwa gare shi a rayuwar gaba ya rabbal alamin. Allah ka sa rayuwar mu na gaba ya fi na baya kyau, Allah ka sa ka ba mu abu mai kyau a duniya, ka ba mai kyau a lahira, Allah ka tsare mu azaban wuta. Idan ba manta muna tarihin sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wannan sahabi mun ji yanda wasu abokan shi suka yi ta addu'a ko sun yi addu'a a gaban mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sai yana cewa amin, suna addu'a annabi yana cewa amin. Bayan sun gama sai Abu Hurairah shi kuma ya zo ya ce ya Allah ina roƙonka duk abin da abokaina ɗin suka roƙe ka, nima ina roƙonka shi, kuma ina roƙonka ilimin da ba a mantawa. Sai wanda daga cikin abokan shi ma ya zumbur ya ce nima Allah ya muna roƙonka ilimin da ba a mantawa. Sai annabi sallallahu a bayan annabi ya faɗa amin, sai ɗaya daga cikin abokan shi ma sai ce mu ma Allah muna roƙonka ilimin da ba a mantawa. Sai annabi ce ayya, ai wannan yaron dan dausi ya riga ku, wannan saurayin wato Abu ya riga ya roƙa. Ya Allah ka sanya mu cikin masu rigirge wajen aikin alkhairi, kuma ka sanya mu cikin wanda suka riga mutane alkhairi ya rabbal alamin. Yace wa kama ahabba Abu Hurairah al-ilma bi nafsihi faqad ahabbahu li ghayri. Kamar yanda Abu Hurairah ya so ma kanshi ilimi, ya so ma wani sama ilimi. Ka gani ilimi ba shi da amfani mutum baya koyarwa, ilimi ba shi da amfani da mutum bai aiki da shi. Amma ka ringa koyo kana koyarwa shine babban magana. Idan mutum yana koyarwa shine babban magana. Idan mutum yana koyarwa shine babban magana. Mutum ya kimshe ilimi bai koyarwa akwai hadari. Mutum ya zauna yana koyarwa baya kuma koyo shi ma akwai hadari. Amma idan kana so ka zama rabbani, haka annabi ce bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. wannan Allah ne yake faɗe ba manzo Allah ba kamar yana faɗa. astaghfirullah atubu ilayhi. bima kuntum tuallimuna kuna koyarwa
wa bima kuntum tadrusuna kuma kuna koyo. Wannan abun guda biyu ana son rayuwar mutum har ya kare yana yin, kana koyo kana koyarwa, kana koyo kana koyarwa. Saboda haka lalle ne ya zama abin da ka sani ka faɗa, kuma ko da wanda za ka faɗa ma sun sani ka rinka faɗa. Kuma ku sani masu tunatarwa su ba da bayani su sanar su tunatar suna aiki ne wanda yake cikin nauyin da yake kansu. Yana da kyau a gane suna sauke nauyi ne kuma suna taimakon mu. Saboda ka irin masu nasiha ina Allah ya saka musu alkhairi, musamman a wannan masallaci ana samun masu nasiha lokaci bayan lokaci. Allah ya shi karba, Allah ka yafe mana. Kuma wanda suka yi shiru nan suka ɗan yi sanyi gaskiya a motsa za ga akwai wanda suna yawan nasiha amma sun ɗan sanyi a wannan masallacin, irin su malam Suleiman dan yi sanya. Income ma wani lokaci yakan yi Musa income, amma yanzu ka ga dan yi sanyi. Yawwa an lura yawa malam Mazu shi ma dai kwana biyu ko da yake ban san ko jiya da shekaran jiya waya, amma dai shi ma dai ko yayi ko Allah shi karba da la'asar ko yawa baba shi ma na ganin nan ya mige tsaye yawa shi ma ya bada nashi gudunmawa. Allah shi karba yawa. So da haka nan kai ma da kake mazurai yana faɗan suna mutane kana kada kai kana ce aiko lalle akwai wani ɗin da na faɗa, to kai ma ka rinka magana ma ba wai sheikh wani kawai kun gane yau ba irin su sheikh mana usman su ne kawai za su yi siya ba a'a malam an lura. In kawai ka ji wani abu kawai ka tashi ayyuka kawai ka ce annabi ya ce kaza kuma ni bayanin kawai nake so na miƙe kenan in gaya muku in tunatar da kai nan tuna ku shi kenan kawai ka huta ba yawwa. kuma duk wanda yake sanarwa za ku ga Allah mafi yana sanar da shi. Duk wanda ke gaya ma wani Allah zai rinka ganar da shi kanshi. Saboda haka nan kar a yi sanya. Abu Hurairah yanda ya soma kanshi ilimi ya soma waninsa wa min zalika annahu marra zata yawmin bi suqil madina. Akwai ran da ya wuce kasuwa na Madina, fa halakun shigalun nasi bid dunya, sai shagalan da mutane suka yi da duniya ya ga ana ta zagarabtu a duniya sai ya bakanta mishi ya firgita shi. wastigraquhum fil bay' wash shara, yaga sun nutsa a cikin sai da siyarwa, wal akhdhi wal ata, wannan na karba wannan yana miƙawa sai hankalin shi ya tashi. wa waqafa alaihim, ya tsaya inda suke wa qala ya ce musu ma ajazakum ya ahli madina, ni ban taɓa ganin kasa irin naku ba ko mutanen Madina, wannan wani irin kasa ne da ci baya. wa qalu suka ce wa ma ra'aita min ajzina ya aba huraira, menene ka ga na kasawan mu, menene muka kasa muka yi kusu. wa qala sai ce mirasu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuqassamu wa antum ha huna, gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ana can ana raba shi, ku kun tsaya a nan wajen kuna wani sai da siyarwa kuna kasuwanci. ala tazhabuna wa ta'khuduna nasibakum, ba za ku tafi kuma ku karbi na ku rabon ba. qalu wa aina huwa ya aba huraira, suka ce to aina ne ake rabawa kai abu huraira? ce fil masjid, a masallaci. fa kharaju sira'an, sai suka fita a guje da sauri. wa waqafa abu huraira lahum hatta raja'u, abu huraira ya jira su a inda suke ta kasuwancin nan, ya jira su har sai suka je suka dawo. falamma ra'awhu qalu, lokacin suka dawo su gani sai suka ce ya aba huraira laqad atayna al-masjida fa dakhalna fi falam nara shay'an yuqsam, mun shiga masallacin mu ga ana raba komai ba, ka ce mana ana raba bayani, ka ce akwai kaya za a ja kaya, yawa mu ba mu ga komai ba. fa qala lahum, sai ce aw ma ra'aytum fil masjidi ahadan, ku yanzu tsakaninku da Allah a masallacin ba ga kowa ba? qalu bala, suka ce mun gani mana. ra'ayna qauman yusallu, mun ga suna sallah. wa qauman yaqra'una al-qur'an, wasu suna karanta qur'an. wa qauman yatadhakaruna fil halal wal haram, wasu suna zance game da abin da ya shafi halal da haram. fa qala, sai ce wai hakum kai canku, zalika mirasu muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan shine gadan annabi muhammadin ai, gadan annabi muhammadin kenan. annabi ya bar gadan ne mu rinka zuwa masallaci, in mun je masallaci mu yi sallah, wani lokaci mu karanta littafin Allah,
wani lokaci kuma mu zauna ne mu tuna ma junanmu abin da ke gabanmu na ilimi na duniya na addini na lahira na aljanna na wuta. Allah ka shigar da mu aljanna, Allah ka tsere da mu daga wuta ya rabbal alamin. وقد عانى أبو هريرة بسبب انصرافه للعلم وانقطاعه لمجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لم يعانيه أحد من الجوع وخشونة العيش. أبو هريرة يا دندنا سبودا كوما واغ إلمي ya koma ma ilimi zanga-zanga da kuma yanda ya yanke komi saboda majalisi na ilimi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya gamu da abin da wani bai taba gamuwa da shi ba na yunwa da kuma rayuwa irin na talauci. Ga yunwa ga talauci ya same shi sanadiyan kawai ya ce kawai shi ilimi kawai. An lura? Yawwa. Kuma shi kawai ilimi kuma da kuma majalisin annabi sallama. Rawa annabsu ya taɓa rawaitowa daga kanshi ya ce innahu kana yashtaddu biyal ju'u. Ni fa yunwa fa yakan tsananta mun. Hatta inni kuntu as'alu rajula. har nakan kasance nakan tambayi mutum min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil ayati min alquran, nakan tambaye shi game da ayan qur'ani mai girma wa ana a'lamuha alhani ina sane da ita, na san ko me ita, amma zan tambaye shi kai yashabani ma'ahu ila baiti fa yut'imani, saboda kawai ya jani gidan shi saboda dan samu dan abin da zan dan ci. Allahu akbar, kaga yunwa ya kai yunwa kuma rashi ya kai rashi. wa qad ishtadda bi al-ju'u zata yawm, akwai ran da kici a yunwa ya dame ni wata rana, hatta shadattu ala batni hajaran, hatta da daura dutse a cikin ciki na daura dutse a cikin ciki na, fa qa'adtu fi tariqi sahaba, na zauna a hanyar da sahabbai suke wucewa, famar bi Abu Bakr, sai Abu Bakar ya wuce ni, fa sa'altu an aya, na tambaye shi game da aya fi kitabillahi, wa ma sa'altu illa li yad'uani, ban tambaye shi ba sai saboda ya kira ni, fama da'ani, sai ya wuce bai kira ni. thumma marra bi Umar yan shi ma ƙara wuce ni, fa sa'altu an aya, tambaye shi aya, falam yad'uni aidan, shi ma bai kira ni ba, hatta marra biya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa da ni, fa arafa ma bi min al-ju'i, annabi na kallo na ya gane abin da nake ci. Kaji mai gidan ko yau diagnosing din shi nan da nan. fa qala sai annabi ce Abu Huraira, annabi ce kai Abu Huraira, qultu labbaika ya rasulullah, nace labbaika ya rasulullah, na amsa maka ya manzo Allah, wa tabituhu nabi, fa dakhaltu ma'ahu al-bayt, na shiga gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, fa wajada qada'an, sai ya ci da wani kaman ƙwarya haka, fihi labanun, a cikin shi akwai abin nan nono, wa qala li ahli, annabi ce min aina lakum hadha, ina kuka samu wannan nonon? qalu arsala bihi fulanun ilay, wani ne ya aiko maka da shi ya manzo Allah. fa qala sai annabi ce ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira, kaga Abu ya biyo annabi har gida, kuma daga zuwa kuma an samu abincin, kuma abincin ma mai kyan gaske irin na aljanna ba. a madara malam komai yana cikin duk abin da ake nema a jiki, an lura za ka nono ya tattara shi, kuma yana cikin abincin aljanna. fiha anharun min ma'in ghairi asin, sai ce mene, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, laban. Allah ka yafe mana. An gane cewa shan nono musamman da sassafe yana ƙara lafiya. Sanyin nan da ake magana, mafi yawan cututtukan duniyan yanzu daga sanyi ne, to yana maganin sanyi. An lura, kuma an gane nono shine abinda Allah ya zaɓan ma ƙanana ko sababbin zuwa duniya, tun daga na mutane har na dabbobi. Yaro ƙarami yana durowa duniya, abinda Allah ya bashi abinci shine nonon uwan. An lura, yau shi bai san wani ganye, bai san wani maganan albasa, bai san wani maganan tafannuwa, duk wanda shi ne kawai ya ba shi nono.
bera ma da kake gani nonon yake ja shi ma ya zo duniya. Ka lura? Mage fa? Kare? Ka lura? Yau so da ka ba karamin abinci bane Allah ka yafe mana. Kuma Allah ya magana game da nono ma da ya ce alaman shi ne. Nono kai ya kamata ka gane akwai Allah. Domin ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra sai ce nusqikum mimma fi butunihi allura min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibi yace ni ne nake shayar da ku abin da ke cikin dabbobin ni'ima ina shayar da ku nono yana fita tsakanin jini da saifa ina shayar da ku nono fari dar mai gardi ga masu sha ba gane magana ba inda za a fasa cikin abin nan sa ba za a ga kutun nonon ba a ce ga tankin nonon ba amma kuma sai a ta tatsanta ya ta tatsan sai ga an fitar da bokiti sai ga wani bokiti sai ga bokitai a wannan ya kamata Allah ce ya kamata kawai kai tunanin ma akwai Allah wato Allah ne ke yi in ji shi kuma wajibi nonon fari tar idan ka ga wani guda wani baki ya yana daga cikin ƙwaryen ne bokitin da kuka tatsa ne shine abin da ke ciki ba daga cikin inda aka tatso ta ba kuma inda za a yanka ta ga nama a ga jini kawai shi ke sai wani ruwa ina shi inda nono yake Allah ne kawai ke tsago shi yake fito da shi daga cikin cikinta saboda nuna sarauta irin nashi da iyawa irin nashi tsarki ya tabbata ga Allah tsarki ya tabbata ga Allah yadda ka shayar da mu na duniya ya Allah ka shayar da mu na aljanna ya rabbal alamin ku sani idan kun zo shan nono akwai addan da annabi sallama ya ba mu an lura nono addan shi gaban saboda darajar shi idan mutum zo shan nono me yake cewa Allahumma barik lana fi wa zidna min haka annabi yake cewa kaga zidna min wannan impliedly annabi na roƙon aljanna ba su gane magana ba Allah ka sanya mana albarka a wannan nonon da muke sha yanzu wa zidna min ka ƙaro mana in Allah ya ƙaro kaga za ka sha na duniya bayan ka gama kuma sai ka sha kuma na aljanna Allah ka ba mu na aljanna Allah ka ba mu na aljanna na mana ya koyo na duk da in mutum duk da suna ƙara suna ragewa suna waye in ka zo sha da tun da ka sha shi a nono kai addan shan nono kawai su kuma su ji tsoron Allah su daina ƙare-ƙare saboda annabi ya hana al-mundahana da kuma al-gushu annabi ya hana man gashana falaysa minna duk wanda ya mana al-gushu ba shi cikin mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an lura ko yawa kuma damuwan shine yanda suke ƙare-ƙare sa abin da suka ga dama ta yi armashi da amfanin da nono yake da shi sai zama yaƙi an lura ko kuma ya zama ya rabu ko da ka ji tsoron Allah a daina ƙara in ma za ki yaka ne sai ki ce ni ga kuɗin na kawai a shi kenan a tsaya a daidai inda wani zai hana ka riba ta to naka ne sai inda ka siyar yawa in ba kai sauki ba dai misali duk sai a siyar wajen karfe 11 na rana a bashi ke tun da ke kina kina tsada ki kai karfe 6 na yamma ba shi kenan ba ko ba haka ba ko kuma an tashi ki rike shi niki fara muga mutane ba kan gaskiya ne gaskiyan da za ta yi suna ta naira 100 mai haɗe a ci naira 50 da biyu mafan na 50 zaje to yana da kyau dai gaskiya da gaskiya daga masu siyarwa daga masu siye duka a ji tsoron Allah Allah ka yafe mana annabi sai ce kai wa abin wurera kaga annabi ya sai yana jin yunwa ko an kuma je gida an samu abin da ake nema sai ce kai abu wurera in tsalik tashi ila ahli sufa ka je wajen ahli sufa fad'uhum je ka kira musu
yana fa jin yunwa an zo an ci da abincin an lura a ƙwarya misali nono sai kuma na wuce kai abu ya je ka masallaci ka kira mu ahlus sufa fasa'ani irsaluhu iyali da'watihim wa qultu fi nafsi sai aiken da annabi ya yi mun nan sai na damu annabi ya ce ina jin yunwa kuma ya ce jin kira ahlus sufa kuma ahlus sufa sun kai wajen wurin 20 da wani abu ga gonono ƙwarya ɗaya ya faɗa cikin yake ce ma ya fa'alu hadha labanu ma ahlus sufa yake a cikin zuciyar shi sai ce to yanzu shi wannan nono na ma atin na ma gan shi yaushe zai ishe su kansu ahlus sufa yaushe ishe su bada tunani mai jin yunwa allura wa kuntu arju an anala minhu sharbatan ataqawwa biha kuma ni da na so annabi da ya bani ne in sha in tatil in dan samu karfi thumma ashaba ilayhi sannan in je in kira su amma ina annabi yake je kira su fa taitu ala sufa sai ne jin ala sufa wa da'awtuhum na kira su fa akbaru suka taso sun san kawai ta samu aka taso falamma jalasu inda rasulillah lokacin suka zauna wajen mai gida sallallahu alaihi wa sallama qal sai na ce khudh aba hurairah fadhim dauka ka ba su yanzu shine ma mai ba su manzo Allah ke ya sa malam in kana su ko ka kwantar da hankali rabanka baya tsere ba wani gaggawa da zafin nema ba shi ke sa samu alwa natsuwa da kwanciyar hankali da kuma daidaita da Allah shine yake sa in ka samu ya maka amfani in ka rasa kuma babu damuwa babu kinci yawa amma idan ba ku daidaita da Allah ba kana cikin matsala in ka samu haukacewa kake yi kakan bugu ne ka zama mahaukaci kwakwalwanka tana nan tana tafiya tana zuwa tana dawo idan kuma ka rasa sai mutum ya fara gaba da Allah da ya fi ka san kanka Allah ka yafe mana annabi ce dauka ka ba su kai Abu Huraira fa ja'altu tir rajula sai in dauka an ba mutum wa yashrabu hatta yarwiya sai in ba mutum gaina ta sha yana ta kwalkwala har sai ya koji ila an sharibu jami'an har sai da dukkan suka sha fa nawaltu al-qidha li rasulillah sai na karbi kwarin sai na mika ma annabi amma kuma lokacin ya zama kadan fara sau ilayya muftasiman sai annabi sallallahu sai ya kalle ni ya murmushi wa qala baqitu ana wa anta yaji mai gida yace yanzu wanda ya rige bai sha ba ni ne da kai Abu Hurairah Allahu akbar kun saka annabi yace ma yan Madina ku ya haka mutum akan je yaki dan zo sai in ba waɗannan su tafi garin su wannan ba su tafi garin su wannan ba su tafi garin su wannan ba su tafi garin su wanda ba su tafi garin su ko kuma sai bar muku kaina ina tare da haka ku ce ban ba ku ba kuma na zo ce ni na kan ba wani na kan hana wani wanda na ba kuma bai fi soyuwa gare wa fiye da wanda na hana din shi ma na fi so an lura manzon sai ya ce biya kan yi haka ya ce baqitu ana wa an da ni da kai ne muka rage qultu sai abu ya ce sadakta ya rasulullah ya manzo Allah kai gaskiya abu da ya kalli wannan raguwan nan bai wuce ai kwat ɗaya biyu ku ya kare ba kuma ne ya ce masu biyu ne kuma yanzu su biyu ne suka rage an lura ko Allah ka yafe mana fashrab sha fasharif ya ce sai na sha sun makara sai na ce mishi ishrab sha فشربت نشا وما زال يقول اشرب فاشرب حتى قلت والذي بعثك بالحق لا اجد له مساغا النبي اتجم شا yana sha ganin zai kwat ya kare to ya dinga kwat din bai kare ba ya dunga yi bai gushe ba yana annabi ya ce sha hatta qultu sai da ni da kaina nace wallazi ba'athaka bil haqq na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya la ajidu lahu masaqan ba ni da mashigan wannan ai ba zan iya saka shi wani waje ba fa akada al inaa sai annabi ya ƙara murmushi ya karbi ƙwarya wa shariba min al fadla
annabi sai ya shanye sauran. Annabi da ya zo shi sai kuma shanye sai ya kare. Amma ga tun arin sufa da abu yake ganin in an zo ya ma mutane 10 sun gama da shi ko mutane 5 sun gama da shi duk suka shanye kuma ya ragu. Raguwan kuma sai zama dan cas a ƙarin na abu ya fa daga nan kawai mutum ɗaya ne kawai. Amma na ce kuma da ni da kai ne muka rage. Haka dunga ciya shi har sai da ya zama babu. Wato albarka yana da muhimmanci malam. Albarka yana da muhimmanci. ثم لم يمضي زمن طويل على ذلك حتى فاضت الخيرات. irin wannan rayuwa shine rayuwar da Abu Huraira ya dinga yi. Wai kana cewa wai Allah bai maka ba. Hawa malam. Yayyo ka musulmi, a musulman mu'minai, a mu'minan ma masu zuwa masallaci, a gaban ka kana gano na anguwan ku zai zuwa masallaci, duk yanda aka yi da shi ba zai je ba, za ku haɗe shi wajen fira, da za lokacin sallah ya kawai sai ya waske ko ya je gida, ko kuma ya kwanta ya ce ku je ku dawo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ko zuciyan kana yi kana komawa, kana yi kana dawowa, a malan ka gode ma Allah. Rashin abin hannu, rashin cin abinci mai kyau, rashin kyakkyawan abin hawa, rashin kyakkyawan wajen zama ko tufafi ba shi ne ke nuna daraja, ba shi ne ke nuna wulaƙanci ga mutum ba. Mutum ba wulaƙantacce ne a wurin Allah ba. An lura ko yau wannan natsuwan nan da kyakkyawan zuciya shi ne daraja, mummunan zuciya kuma shi ne rashin daraja. Allah ka tsarkake zuciyoyin. Ya ce lam yamdi zamanun tsawilun, ba a samu zamani mai yawa ba wanda ya wuce ala zalika akan yanayin yanda abu yake, hatta fadilul khairat, har sai da alkhairai suka kwararo al muslimin akan musulmai, wa tadaffaqat alaihim ganaimul fathi, kuma ganima irin na buɗe an buɗe garuruwa ya dinga shishigowa, ya dinga kwararowa. ganaimul fathi na buɗe garuruwa. fasara li abi hurairah tamalun, abu hurairah kawai sai ya kudi kuma allura sai ya kudi. wa manzilun ya zama yana da gida, wa mata'un hayana da kuma tarkace ma, yana da kayayyaki. wa ya ce maka mumini ba zai iya yin gida ba? wa ya ce maka mumini ba zai iya samun dukiya ba? wa ya ce maka mai addini ba zai iya samun mata ba, ba zai samu ɗa ba? allura mai addini an gan shi a irin shopping mall din nan, sai ga ana bude baki nan har da zuwa wurin wallahi kayo ne ce wallahi gudura yanda ka san wani shopping mall din, wai ka gane wai dan su kawai aka gina, wai yan duniya ka gane, masu addini ba za su yi ba. ba ruwan Allah malam, in ya ga dama mai addini ya shiga shopping mall ya fi kowa ma siyayya. in Allah ya ga dama kuma ka ga mai addini malam Allah na tsantsan shi, amma wallahi tallahi da kire ke hada abincin safe, na rana ma sai an nema, ko kuma a neman ba a sama ba. Allah na yana son ka, yana shirya maka shiri ne. an lura ko? saboda a ilimin Allah ta ya san in ya baka yanzu kawai za ka haukace, kuma ma ƙarshen ta sai ka aikata aikin shiga wuta. yi mana a gaban kuna ganin wanda yake ga suna dukiya amma suna dafkawa, kai da gani ka san dukiyarsu ba na shiga aljanna ba ne, ko ba haka nan ba? to kai irin wannan kake so? ko da yake suna gaya ma Allah irin wannan suna so? tur ka ga wannan ba manufa. in dai kana son wai ko ne ka sama amma lahira ka rasa, ai kai baka da hankali. rashin hankali ne wannan, rashin hankali ne malam. ka nemi abin da idan ka same shi lahira ko oho. ku je sotul kafi za ku ji Allah ce wa ammal gulam fa kana abawahu mece mu'minain fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufran fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran min zakatin wa aqrab ruhma. yaro ne wanda annabi abin nan Khidir ya kashe shi. an lura yawa da ya aka zo ma annabi Musa bai gane ba, zo an kashe yaro. a fassarin da yake miki wannan yaron iyayen shi mu'mine ne na zatsu, amma in ya girma zai ja mu shiga wuta. in aka bar shi ya girma zai ja mu shiga wuta, shine Allah ya nufi kawai a kashe shi kawai ya je lahira kar ya girma. an lura to dalilin da yasa kenan Allah sai ga ya ana wannan haihuwa.
ta nema Allah bai ba shi ba. In a ilimin Allah ya san ɗan zai zama sanadiyyar shigan uwan da uban wuta, ba gara kan samu ɗan ba su zauna ba ɗan, sai ga Allah ya hana an yi ba irin maganin da ba yi ba, amma Allah ya ƙi yadda. An lura haka nan ma dukiya, wani yana samu ya daina zuwa masallaci kenan. Wallahi na gaya maka, wani shi kan hatta masallacin da zaman karatun da zuwa wajen wa'azin da waye duk yana yi ne saboda neman kuɗi, saboda haka yana samu sai ga ce to bukata ta biya sai ya daina. Ba gane maganan ba, bari ka ji shi abuya da ya samu shi ya daina ne, bari ka ji ya ce wa manzilun da gida, wa mata'un da tarkace kayayyaki, wa zaujin da mata, wa waladun da ya kaga Allah ya hada mishi komi. Ghaira anna zalika kullu, kana ji sai dai duk wannan abin da muka faɗa lam yughayyir min nafsihi al-karimati shay'an, bai canza ma zuciyan Abu Hurairah din mai daraja da wani abu bai canza shi ba. Wa lam yusihi ayyamahu al-khaliya, bai sanya ya manta kwanakin shi na baya ba, kwanakin neman ilimi da natsuwa da kwanciyar hankali. Fa kafiran ma kana yaqulu, da yawa ma yakan faɗa yakan ce nashatu yatiman, ni na taso ina maraya ne, wa hajjatu miskinan, ne hijira kuma zuwa madina ina mai talaka, ni talaka ne, wa kuntu ajiran, ni na zama dan aiki wanda ake biyan shi, li busrata binti ghazwan, ga busra binti ghazwan wata mai kudi ce, Allah ce ni ne mata aiki ne tana biya na, bi ta'ami batni, tana bani abinci ni kuma ina mata hidima. Fa kuntu akhdimul qauma, nakan yi wa mutane kuma daban hidima idan nazaru in sun sauka, in sun zo gari nakan musu hidima. Wa ahdu lahum idza rakibu, ina shirya musu abin hawan su idan za su hau, ko in rike in abin nan in rinka musu jagora. An lura idan sun hau abin hawa. Fa zawwajani Allah ma a ƙarshe kawai sai ya bani auren ta ita kanta ita mai kudin yi baba a ƙarshe kawai Allah ya auren mun da ita. Fa zawwajani Allah ya wani. Falhamdulillahi alladhi ja'ala ad-din qiwaman wa sayyara Abu Hurairah imaman. Yace godiya da jinjina ya tabbata ga Allah wanda ya mai da addini a miƙe kuma ya zama da Abu Hurairah shugaba jagora. wa qad waliya Abu Hurairah al-Madinata min qibali Muawiyah ibn Abi Sufyan akthar min marra. Madina manzala sallama an nada Abu Hurairah ya zama gwamna. Muawiyah da Abi Sufyan ya nada shi ba ɗaya ba biyu ba. Falam tubaddil alwilayatu min sama'ati tabi. Ku sani Abu Hurairah duk wannan mukamin da aka bashi na gwamna fa malam Madinan manzala sallama bai taba canza mishi ɗabi'an shi ba. Wa khiffati dhillihi shay'an, bai taba bata mishi tsarkin zuciyar nan nashi da koyen nan nashi ba. Ka san koyen nan ita ce muhimmiya. Wallahi sallan ka zama kana tsarkin zuciya, duk abin da za ka zama ba damuwa. Ka zama ba kauye ba damuwa. An yi karatun boko ba ya nisa ba damuwa. Wai certificate din shi na primary iyakan da ya tsaya kenan. So an lura in dai zuciyan kana da tsarki malam har aka kuma dore a haka aka je lahira, kakka wani damu. An lura baka mallaki komai ba damuwa. Haka mutane ne. Faƙad marra bi ahli turqil Madina, akwai lokacin da Abu ya zo wucewa ɗaya daga cikin hanyoyin Madina, wa huwa walin alaiha alhani yana gwamna fa. Wa kana yamin al-hatab ala zahrihi li ahli baiti, ya dauki kirare na ice ka gane a bayan shi. Gwamna daukan ice a ina a Hilux a me aka ce ba Hilux ba ko trailer. فمر بثعلبة ابن مالك sai wuce wajen Sa'alaba dan Malik fa qala sai ce mishi awsi tariqa lil amiri ibn Malik, ya kai ibn Malik ka dan bude hanya saboda amir, saboda sarki zai wuce. Fa qala lahu sai ibn Malik sai amir me suni Sa'alaba sai Sa'alaba ibn Malik ya ce yarhamukallahu
amma ya fi ka hadal majalu kullu, yanzu wannan dan wurin nan bai ishe ka bane, duk wannan wurin nan, duk wannan filin bai ishe ka bane, ya kai wali kai gwamna. fa qala sai ce awsi tariqa lil amir walil huzmati allati ala zahri, ina nufin ne ka buɗe hanya saboda amir ya wuce, kuma saboda kayan da ke bayan shi din nan gane ba, yana mishi kamar shi ma yana mishi abin nan ne a ya ne ke ne me yake mishi baba kamar kun gane dan abin da ke bayan shi ka gane shi ne ke dan mishi kamar zolaya haka, wai a buɗe hanya saboda ga gwamna zai wuce da kuma kayayyaki da tarin kayan da ke tare da shi yau kuma kaga kawai na baya ne fa, kuma shi ya dauko Allah ka yafe mana ba wanne ya dauko mishi wa malam, Allah ka yafe mana. Kun zauna shi ne tadan mumu, an lura wajen samun nakan haka kan haɗe da na wani, kuma ka yadda kuma a tafi a haka, an lura. Ya Allah ka yafe mana, ka tsare ni ka tsare duk wanda ke gaban nan naka daga hankoran banza, daga hankoran da ba amfani. Ya Allah ka tsare mu daga hankoran haram. Allah ka wadatar da mu da halal akan haram, ka wadatar da mu da naka akan wanda ba naka ba. Duk wanda ba naka ba Allah ka sa kar mu rinka hankoran, kar mu rinka kauna muna wani kwaɗayi. Ya Allah ka sa kwaɗayinmu ya tarkata, ya ƙare kuma ya tsananta ga abin da ke hannunka. Na bayanka kuma Allah ka sa ba mu kwaɗayi. Allah ka wadatar da mu daga abin da ke hannun bayanka, ka kwaɗaitar da mu zuwa ga abin da ke hannunka. Ya Allah, ina roƙon maka yana da duk wanda ke gabanka nan, Allah ka sanya mu zama masu tsananin talauci zuwa gare ka. Allah ka sanya mu zama masu tsananin talauci zuwa gare ka. Ya Allah ka sanya mu zama masu tsananin wadata akan wanda ba kai ba. Da na ce tsananin talaucin nan gaban wani ya faɗi mana, ka lura, amma da ya ji ƙarshen kuma sai ya shiru, dan har zai daga hannu ko kuma zai ma magana kawai kafin ya daga hannun. Ba ma ai ka zama talaka zuwa ga Allah daidai ke yau, an lura yau, wanda kuma duk ba Allah bai zama zuciyanka ko gezo ba ka nema aure, ko gane magana ba, amma Allah kullum kana naci shi kake nema, Allah a bani ba inda zan samu in ba wurinka ba. An lura, Allah ka yafe mana. Lokacin ya yi ko? Na'am. Yayin kuwa. kowane lokaci kawai da yana sauri, amma ba a da hango ba da cikin ba gaskiya kuma wani ke zama masu ga wannan fakra din in mun yi tushin nan sannan mu tsaya insha Allah. Wa ga jama'a Abu Hurairata ila wafrati ilmi, Abu Huraira bayan tarin ilimin nan nashi, wa samahati nafsi da kuma tsarki na zuciyan shi, at-tuqa akwai fatakawa, ka gane shi ga tarin ilimi ga tsarkin zuciya, to akwai kuma takawa, yana jin tsoron Allah. Akwai wanda za gan shi ga ilimin amma ko ba wani jin tsoron Allah. An lura, Allah ka yafe mana. At-tuqa jin tsoron walwara da takazanzan. Fa kana yasumun naha, shi mutum mai azumi ne da rana. Akwai wanda ga duk yanda aka yi da shi azumi ba zai yi ba. An lura, ba zai iya ba, shi kawai sai na arfa yake da na Ramadan international ba, international kawai yake yi. Allah ka yafe mana. Allahu akbar. Kuma ku tsaya ku bi, wa yaqumu thuluthal layli, yana sallan dare kuma. Akwai wanda duk yanda aka yi tashi ya sallan dare ba zai yi ba, yana farka sai ya dauko waya. In ta mace ne ta dauki tsintsiya, za ta sharan dakin ta da tsakar gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za a gana da Allah ba. Kun gane? Kun san zunubi yana hanawa? Mana Aliyu ibn Fubayl ibn Iyad yace in kaga baka iya azumin rana ko baka iya sallan dare, ka san kawai
kallabatka khati'atu zunubin ka ne ya makure ka kawai ya makure ka saboda kan mutum ya tashi bare tashi bare kawai ya kwanta yanda ka san mushe in kuma ya kuskure tashi ka kawai na wasu abu sai dauko ma wanki ko guga Allah ka yafe mana kaji duk yanayin shi nan yana azumin rana shi ma ai takawa ne malam takawa ne azumi malam saboda ka ya ku yara ya ku matasa ya ku manya ya ku dattijan iyaye azumin nan da kuke gani wallahi tallahi shi ma hanya ne ta takawa an lura yau Allahu akbar Allah ka nufe mu wa yaqumu thuluthul layl yana kuma tashi daya bisa uku na dare summa yuqizu zawjatahu fa taqumu thuluthahu thani sai kuma can sulusi na biyu sai tashi matan shi tashi ta sallah summa yuqizu hadhihi ibnataha fa taqumu thuluthul akhir ita kuma matan idan ta gama nata sai a tayar da yar ita kuma ta tashi ta yi sulusi na ƙarshe kaga an raba gida daren gida uku shi zai raya sulusin farko ya tashi matan ta raya sulusi na biyu ita kuma matan ta tashi yar ta raya sulusi na ƙarshe fa kanatil ibadatu la tanqati fi baiti tsawa lallai to da ka shi ibada a gidan shi duka dare ba a yankewa duka dare ba a yanke ibada shi dai sulusin farko matan shi sulusi na biyu shi sulusin ƙarshe kaga amfanin mahaifuwan ko a raya gida mana da ibada a raya gida da ibada Allah ka yafe mana ya Allah muna roƙonka ka rayar da gidajenmu da ibadan da kake so kuma ka yarda ka tsare mu daga bid'a Allah ka rayar da gidajenmu da ibadan da kake so ka yarda ka rayar da gidajenmu da ibadan da kake so ka yarda wanda zai ba mu daraja a wurinka duniya da lahira ya rabbal alamin Allah ka zama da mu cikin masu tsaye da sallah da mu da zuriyar mu ya rabbal alamin ka zama da mu masu karanta littafin ka dare da rana yanda kake so ka yadda ya rabbal alamin kuma nan za mu tsaya insha Allah idan mun so darasi na gaba za mu ƙara tunkuɗawa mu ga ina ne tarihin abubuwa zai kai mu amma dai ko anan da ya kai ka dai dai malam an sha wuya abubuwa ba ni da shan wuya ba kuma an more ba duniya ita ma daidai gwargwado amma ku sani shi morewan shi bai sa ya karkace ba bai sa ya bar hanya ko ya saki layi ba ya Allah muna roƙonka duk abin da ka bamu na game da duniya ko na samu ya Allah ka bamu iko amfani da shi yadda zai mana amfanin lafiya kuma Allah ka tsare mu kai ya shagaltar da mu ka tsare mu kai ya zama ya sa mun bugu mun bar hanyar ka ya rabbal alamin da ni da su muna jin tsoron ya Allah ka shagaltar da mu da kaka bari shedanu su shagaltar da mu da duniya akan addini ya rabbal alamin da kai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara sai yi alaikum assalam wa barakatuh bari ba bai magana ya man Suleiman yau ai mun ce baka nasiha kwanan nan to amma dai gashi ya shigo yanzu ne zai shigo afwan bari ba bai kun ba da malam game da wanda Allah bai ba shi haifa ba to in mai halin suka tafi matan su tafi kamar gaban turai can suka bi ci gaba a yi musu barbarin mani har kuma a cewa masu kayan to me ne mutsayinka ba daidai ba ne ba daidai ba ne shi wani modern wani hanya ne shi ma na kaman zinan ne na zamani tunda shi ne shigar da shi inda bai halatta ba da ƙa'ida ba an lura ba daidai ba ne har gara a haƙura a karɓa a lahira muka ce an nace ga Aisha mata annabi ta so ta yi har da ba duniya ba ta yi ko da ɗaya ba ta da har ta wasu ce ma annabi tana so ta yi alkunya annabi ya tausaya mata ya ce ki alkunya ki ce ke maman Abdullahi ina Abdullahi akwai Abdullahi to amma da ce ittafani bi ummi Abdullah haka ce alkunya na har ta ba duniya ko ba wani magana Abdullahi allura haka ta hakura matan manzan Allah fa da kai dan baka haihu ba me kuma wani mafa yana da ɗaya ba kawai dai shi yana maganar namiji ne shi yana son ta mace kuma
wani kuma yana magana ta mace shi ya san namiji an lura ko ya Allah ka yafe mana yanzu da ka ba daidai bane wannan mu daina irin wannan kai ma Allah dabaru wannan su zai shigo da maganar shi insha Allah sallallahu alaihi wasallam kuma har yau duk da jin cewa wanda suka samu na azaba da suka samu na kowace Allah ya yi kamunga ya sha wahala ne sa su sun nadamun kuma daga gidan su ba a sami kan su kan kafara ko da gida ko to in ko an zo suka gudu haka wani suna nan ba su yi kirki ba kuma lalle ya kamata a cikin kuma karatu a haka mai wato ko ina ka ce kar a daga musu ba ko gaskiya ne in za ta ko ana kuma musu kuma sun je wani lafiya ko ana kuma zama su kabara kuma sun je suna tare da wani a cikin wannan shugaban su a nan zai kuma zai afirka shi ya zama ƙararai ke kama su wani bawa a ƙasar da gaskiya ne ƙararai zai kama su mai shi ya zaga don wasu suka ƙarar kuma wani shi ba su yi ba su zai ji su wani bawa da zai kuma wani bara kuma yau da irin kusantaka da ke tsari da kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ashe ba kunya duk wani ba wani abu da kai dan nan na'am da bai yana da cewa addinin shi'a wanda ya fara tsada addinin ya fara tsada addinin musulmi ba addinin da su da su kage to ban ba na'am Allah ya saka kai kuma kawan tarihi nan da muka yi malam yanda ya tsaya ne yana son a kira shi ai wannan kwadayi ne mu da zamanin mu ne yanzu mutum ya kan ya ce a bani dan Allah dan annabi a bani shi ya ce a bashi ne tambaya yake yi kawai shi a cikin ran shi yana jiran kawai ka kira shi saboda dan abincin da zaka bashi kaga bai zama kwadayi ba tunda ba ma bai fito bi ya ce ina jin yunwa dan Allah dan annabi kaga ne a taimake ni ba ka lura ba gane magana ba akwai wani warau da takatsantsan yana da bukata amma ya ki faɗi ko gane magana ba na ga ba gane ba to ai shi ba yana ba mu yanzu zamanin mu akwai wanda yake zai zo yau gobe zai dawo maka jibi zai dawo maka akwai wanda misali zaka fito kafin ka gama fitowa yana so sai ka saurare shi ya gaya maka abin da ya kawo shi an lura akwai wanda idan ya gaya maka shi abin da yake tunani dole ka bashi kaza in baka bashi kazan nan ya kai kaza ba baka taimake shi haka zai fada ni da naje da bukatun 1000 kaza kuma shi zai bani kaza yanda ka san shi ya kirkira maka kudin misali boga mutanen mu ne yanzu ba yanzu ne makwadaita malam yanzu ne makwadayyu malam kwadayyu suna kai karan Allah wurin bayan Allah kun lura shi ko nan ina wani maganar kwadayi ana gaya maka ne ya danna abin da ke damun shi bai faɗa musu ba amma dai ka musu tambaya na addini wanda ta tambayan nan zai ma mai tambaya amfani ya ma mai ba da amsa amfani kuma su din da ba su kira shi ba Abubakar da Umar din ga mai gida ya kira shi kuma wanda kaga kira annabi karshen ta wahayi ne Allah ne ya gano kawai sai turo a kira shi kuma mai kiran sai zama shugaban gabaki daya malam magana ce ya makwadaici ne bai taso ba talaka ne na nuna masarki ya haƙura da talaucin shi har dai Allah ya kawo buɗi kuma haka Allah ce wale sa'afifin ladina me akwai da an take cewa mana su shi su dan haƙura su dan kame su dan natsu har sai Allah ya wadatar da su na mana ko da shi ko da kina kan waye na ga ya gano man shi ne babban magana shi ne manufa yawa shi ba manufa ne kawai ne shari ne kawai amma shi wancan shi ya je neman ilimi ne mun san da an lura ilimin abin yawa sharri ne na irin mutanenmu kawai su ce wai kwaɗayi na kwaɗayi a wurin ya faɗa ne ya ce na jin yunwa ya ce dan Allah da annaba a san mu
dan Allah dan annabi a bani kwana na uku kenan ban ci abinci ba ya faɗa ba ya faɗa ba kawai shi kawai abin da ya ce ne kawai ya labarin ayan nan ya kake fahimtar ta Allah ka yafe mana wani shi zai magana ba ina wannan babara bane babara bane ina roƙo ne ai bara kuna ji ko yanzu nan kun addu'o'in da na dinga mana ina mana addu'a ne kar mu bara kar mu roƙi kowa shi muke ga mu kaina da ku idan mutum ya gane wannan tsarin ko ba shi da damuwa duk wanda ya gane tsarin ba zan tambaye kowa ba sai Allah la ilaha illallah shi fi kowa kwanciyar hankali komi na shi kuma ya dinga tafiya daidai kuma mene wadaida kenan ba gane magana ba in ko Allah ya baka kawai kana iya bude baki yar kai ta magana da mutane haka za su gama jin shirin ka ba abin da zai yi ba abin da zai yi duk an gama bayani a ce wallahi billahi billahi la ilaha illa da ma jiya ne ka zo kamar ya dajiya shi ga matsala yanzu nan ake nema yanzu a yi sami amma sai wai dajiya kamar ya dajiya kai wani irin mutum ne an lura ko Allah ka to da idan ka zama wurin Allah ne kake kawazuci wallahi ta za baka da damuwa an lura ko yau so da ka mun tsayan uwa musulmi Abu Rabi wani roƙon da ya bai roƙo ba su ne ma Allah ya saukar da aya lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una mace ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم زي مني لا يسألون الناس مني إلحافا وتبقاتا وذا سجاء متاني وشيء سجاء مع الله كما أنن غرين نامو akwai malamin da ya ba mu labari kuma na ba da labari a nan irin labarin da aka ba mu na ƙasar abin Saudiya mutumin da ya dinga gaya ma Allah bukatun shi daga ma Allah bukatun shi Allah ya turo wani daga wani gari aka gaya mishi wane dan wane a gari kaza a anguwa kaza a layi kaza a gida kaza kai maza ka kai mishi abinci yau din nan yi mafarki da annabi kawai mafarki annabi kawai cewa lalle kai mishi abinci yau din nan kai mishi abinci in ba kai mishi abinci ba yau to yau ne yini na uku da zai yi buɗe baki da ruwa ba ya gaya ma Allah ba ne Allah ya turo mai bayarwan dole ya kawo kuma ya zo shi ne ce muka akwai malamin da ya ba mu labari a nan zariyan shi ma haka ya faru shi kawai sai aka kira shi wani ne irin a Kaduna ya kira shi ya ce ai a malam na yi mafarki da kai ka gaya min abubuwa guda uku na ɗaya shine ka ce kakan shigo Kaduna amma ka shigo Kaduna hidima yana maka yashi yasa ba mu gamuwa kun yi maganar farko na biyu kuma ya ce mishi duk abin da yake ciki kar ya kuskura rayuwar shi ya tsawo bai riga ya haddace Qur'ani bai maza ya haddace Qur'ani mai gina kar ya bari rayuwa ya tsawo sannan na uku wai ya ce mishi wai a wannan kwanakin ba shi da abinci a mafarki ya gani wai ya ce mishi ba shi da abinci saboda haka idan yana da hali ya aiko mishi da abinci ba gane magana ba ai ta mafarki ne da ya tambaye shi ko saboda haka ba zahiri ne shi ya fito ya faɗa ba shi ne ya kira shi yake gane mishi ga abin da ya gani a mafarki saboda haka a yaushe ne zaka shigo Kaduna sai ce gaskiya ba shi da tunanin shigowa Kaduna nan kusa sai ce to idan da zaka shigo da dai wani abu zai yiwu amma idan ma ba za ka sami shigowan ba damuwa zuwa next week sai a aiko da abincin to haka din ko aka yi next week din ba a aiko da abinci ba kawai sai gashi ya kira waya ya ce malam ga yanan na sa kayan abinci a moto za a kawo maka malamin ka san inda ya karbi kayan abinci malam a kofan doka malam aka zo aka zubar da kayan abinci yau ya ce su kansu masu motan sai da ya dan san musu wani abu an lura to malam inda wai wajen Allah kake nema Allah bai taba kunyata bayan ita kanta kunyan malam ya lice ka Allah bai kunyata bawan shi mai tausayin ka fiye da kanka ai kaka damu malam ai ka gane akwai wata aya
wani yaro ne lokacin da rasuwan shi ya zo sai mahaifiyan shi ya ga tana ta kuka sai ce wai mama ni ban gane ba na ga kina ta kuka yanzu misali idan an je lahira aka ce ke ne mai yin hukunci me za ki min ne sai da ce zan ji kanka kawai zan kai ka aljanna ne sai ce to ai Allah ya fi ki sona ya fi ki sona an lura kamar yadda wani ya tambayi wani alkali wai a ran tashin kyama wane ne alkali ne sai ce Allah ne mai alkali sai ce kai aiko wallahi tallahi mun haye Allah ne mai alkalin shi dama Allah shi zai hukunci ya ce kai haye shi kenan shugaban alkalai wanda ya fi kowa tausayi ya ce baka ji ayan da Allah ce ya faɗi wata a cikin sotu ɗaha wa khashatil aswatu lirrahman yace kaga filin tashin kiyama fili ne na ban tsoro da hushin Allah amma ce wa khashatil aswatu lirrahman ba ce lillahi alwahid alqahar ko jabbar ba da ce wa khashatil aswatu lirrahman fala tasmu ila sai gane kai akwai haihuwa kuma hadisi ya tabbata idan manzo Allah sallallahu alaihi ya gama ceto nashi kala guda 7 abinda Allah zai faɗa in yazo in annabi ya gama yakan ce abinda ya rage shine ceton arhamur rahimin wato Allah arhamur rahimin ceton Allah ya fi na annabi shi kanshi na annabi Allah ne ya ce ayi ya ce mishi yayi duk wanda zai ceto sai Allah ya ba shi izini to idan duk wanda aka ba su izini sai ceto sai Allah ya ce to yanzu wanda ya rage shine sai kuma na arhamur rahim wato Allah kenan idan zo za a yi kallon ceto Allah zai ce a ji a ciro duk wanda yake da misƙalin zarratin min imanin a fito da shi kawai kan shi aljanna ya haƙura ya yafe mishi Allah ka yafe masa na'am yau ba wani haƙuri a yiwuwa na'am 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 masu ok sai kai mistake ka kai ma wani wanda ba shi aka ce da bayan wanda na wuce wanda aka ce kai ma yana zaune na wuce shi wanda yana aiki na fata da azumi na ungo ta kofa ta haku zai zuwa na sai wuce sai na ce gashi Allah kan yace mu kama da ya karba sai ka zo ku kai ce wallahi abin da za su da baki da shi ba ta da shi ya rabbi da kake ma shi ce kada da Allah zai ba mu Allahu akbar sai gashi na bashi ashe ba shi aka ce kai ma ba ka lura sai ba mu hada sai wanda aka ce kai ma sai ke ce na kafan da aka ce an yi wa abubuwan kafin ya ce an baka kafan sai kawo sai da suna suke guda biyu ne sai na koma na jami'ai ko ce da ya ce za a baka shi ma kai Allahu akbar shi malam in ka saba kawai da Allah ba ka da damuwa ba ka da wani matsala malam sai abu ya zama gashi gab da gab kamar za a ji kunya gashe ba wani jin kunya sai a ji amma abin ya koma baya ya zama tarihi an wuce wurin kawai malam Allah ka yafe mana bari ba bai rufe mana sai kun san irin wannan magana za ga ba zai kare ba amma dai mun yarda dai ko Allah ka kara mana yarda Allah kuma ka ba mu ikon kwatantawa ya rabbal alamin اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أقسمت الإيمان أقسمت الإيمان أقسمت الإيمان أقسم رأي السنة أقسم السنة أقسم يوم هذه السنة Allah muna roƙonka lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya Allah muna roƙonka zuriyar da ka ba mu da mu da su Allah ka shirye mu shi ake Allah muna roƙonka zama lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya
Allah ka yi shugabanni ka tsora su akan daidai Allah ka ba su wasu wata da kwarai Allah muna roƙon ka Allah ƙara mana juna ƙara mana sauki Allah ka yaye mana juna tun da ke sauka na kaji da kane kane da wannan abu da faruwa Allah muna roƙon ka bayan ka ne masu yi masu tsore in masu yiwa ne Allah ka shirya su in ba masu yiwa ne Allah ka su ne Allah ka sun da ta ce Allah ka tsoro Allah ka wata ne Allah karka ba su nasara Allah ya nuna roƙonka wannan karatu da aka yi mana Allah ka tafi amfani Allah samu aiki Allah samu aiki wanda ya gaya mana kuma Allah ka yi ba ka hakurin gaya mana kuma Allah ka ba mu hakurin zama mu saurara Allah ka mu amfani da shi بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم